sabuwar fassara daga kamfanin kun san makiyin da ya fi kowanne illa a rayuwarmu shi ne wanda yake tare da mu yake nuna mana shi masoyinmu ne a zahiri. Saurara! Dole ne mutum yake lissafa duk kalmar da zai furta a gaban makwa mutum yana son ya rayu. Wannan da musamman yadda mu masoyanmu kadai. To wai ma ka san waye makwa kuwa? Ai a radio wallahi kowa ya ki ban shina ba. Akwai wani wanda ba makiyinka ba? Yalla bai ka tabbata? Su din makiyana ne? Hadarin a cikin me yake? Shi fa yana gudanar da yakin ne. A cikin wannan sabon zazzabin shirin akwai dauki ba da harshe ba zai iya mutunta muku shi ba. Yau samu ingantacciyar fassara daga shahararren kamfanin madubin al'umma yana nan tafe. Sabuwar fassara daga kamfanin kun san makiyin da ya fi kowanne illa a rayuwarmu shi ne wanda yake tare da mu yake nuna mana shi masoyinmu ne a zahiri. Saurara! Dole ne mutum yake lissafa duk kalmar da zai furta a gaban makwa mutum yana son ya rayu. Wannan da musamman yadda mu masoyanmu kadai. To wai ma ka san waye makwa kuwa? Ai a radio wallahi kowa ya ki ban shina ba. Akwai wani wanda ba makiyinka ba? Yalla bai ka tabbata? Su din makiyana ne? Hadarin a cikin me yake? Shi fa yana gudanar da yakin ne. A cikin wannan sabon zazzabin shirin akwai dauki ba da harshe ba zai iya mutunta muku shi ba. Yau samu ingantacciyar fassara daga shahararren kamfanin madubin al'umma yana nan tattara daga kamfanin kun san makiyin da ya fi kowanne illa a rayuwarmu shi ne wanda yake tare da mu yake nuna mana shi masoyinmu ne a zahiri. Saurara! Dole ne mutum yake lissafa duk kalmar da zai furta a gaban makwa mutum yana son ya rayu. Wannan da musamman yadda mu masoyanmu kadai. To wai ma ka san waye makwa kuwa? Ai a radio wallahi kowa ya ki ban shina ba. Akwai wani wanda ba makiyinka ba? Yalla bai ka tabbata? Su din makiyana ne? Hadarin a cikin me yake? Shi fa yana gudanar da yakin ne. A cikin wannan sabon zazzabin shirin akwai dauki ba da harshe ba zai iya mutunta muku shi ba. Yau samu ingantacciyar fassara daga shahararren kamfanin madubin al'umma yana nan tafe.